yawa siyasa ce a siyasa wasu dai na yin barin zance muna so a siyasa dai ku bambance mu'amala ce fahimta ce bukata ce faɗan siyasa kun san baya dorewa masoya na kwarai na taba a ganewa sannan magautan ma'ai ba a warewa mu'amala ce ba wai cin mutunci ba domin bukata ce a ciki mu daina gaba komai ka shuka dole akwai ranar girba sakon karansi ne shi ya ce a dudduba a daina zagi sharri ba ɗabi'a ba mu'amala a yi tanka a yi adawa da mahanga mu daina zagi mi ra'ayinmu ba zai zama mana laifi ba yawa siyasa a gani na dai mu'amala ce cin mutunci shi a siyasa kuskure ne sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi siyasa a gani na dai mu'amala ce lallai cin mutunci shi a siyasa kuskure ne lallai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi da sunan Allahu nake yin ayyuka na ya rabu sarki ka tsare ni da duk barna domin ko sarki Allah kai ka san nufina zan yada alkhairi ne wakar ba mugunta ni dai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi wa zan kira farko ko dai yan midiya ne yan midiya kullum kuna kan network ne kuna ta posting ayi shi ai lakin ne ku yada alkhairi dan shari kuskure ne yan uwana siyasa a gani na dai mu'amala ce lallai can mutunci shi a siyasa kuskure ne lallai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi ina mawaka kana ina yan rediyo ne domin ku sakon kuna yawo a cikin mutane ku yada alkhairi dan kudin ginshiki ne ku aika sakon alkhairi a ƙauyuka da cikin birni sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi mu'amala za mu duba ba wai jam'iyya ba sannan mutuncin wani mu duba ba buga ba in mun kula tarbiyar mu ba za mu yi misin ba mu kara haƙƙin addinin mu kar mu je biyu banbarma siyasa a gani na dai mu'amala ce lallai can mutunci shi a siyasa kuskure ne lallai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi yan banga ta siyasa kuma ga kirana ku duba girman Allah yanzu ku daina barna a daina sa ku kuna kashe rai shine nufina kuma ku gane mutane ne bayan da ba cikin sauki sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi sakon karansi shi yace miyo sanarwa ku gane wannan waka ce ta faɗakarwa gaba ɗayan mu dangi ne miyo tunawa dan kar siyasa ta sanadin dangantakar mu yan uwana siyasa a gani na dai mu'amala ce lallai can mutunci shi a siyasa kuskure ne lallai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi karansi mai son a zauna a lafiya ne karansi bai son ya ga mai zagin mutane shi dai karansi buri ne ai nazara ne a gyara yanki ci gaba ya ta zuwa gurare na gano sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi rike gwanin ka ni ma sai na kama nawa ni ba na zagin na wani kar ka zagi nawa idan muka yi haka kowa sai ka ga ya hayewa mu dinga samun alkhairi da mu'amala mun sha romo siyasa a gani na dai mu'amala ce lallai can mutunci shi a siyasa kuskure ne lallai sakon karansi za mu gaya wa al'umma gaskiya ta fi siyasa a gani na dai mu'amala ce cin mutunci shi a siyasa kuskure ne sakon karansi za mu